Can you please tell us your name? My name is Mohammed Ya'u, coach na SBY. Okay, a matsayinka na babban coach a Gombe, za ka iya faɗa mana matsalan da ya shafi team naka? Matsala da ya shafi team nawa yana kowane team. Kamar me da me kenan? Akwai abu ɗaya biyu da muke lakin. Muna lakin na income, sannan muna lakin na masu shan kwallo na farko. Abu na biyu kuma muna so a ce akwai manya wanda za su dafa ma team namu ya ƙara ƙarfi, shine muka rasa a Gombe. Okay, tambaya na biyu anan shine mutane da yawa suna ganin ba ci gaba a ƙwallon ku na SBY. Wannan sungullan da su suka ɗauka a kansu kenan, amma ni ina ga team nawa akalla yanzu ya kai shekara 7 ko 8. Ina ga tun da na fara abun coaches na yi achieving na abubuwa da yawa, kuma playuna tun ina koya musu ya zama yanzu in na ce ayi, in na yi starting 11 kawai sai dai in zo in zauna bana magana, suna bani duk abun da nake so. Okay, masha Allah. Mene abun da yake karfafa wa team naka gwiwa suke yi abu mai kyau a cikin team? Babban abun da yake karfafa ma team nawa gwiwa shine fans namu, masoyanmu, su ne suke karfafa mana gwiwa. Okay, kuna da masoya kenan da yawa? Gaskiya zan ce yanzu something a genius team na Gombe, ina ga in akwai na ɗaya to zan zo na biyu, amma ina tunanin ma ba wanda suka kai ne masoya. Okay, wani dan kwallo ne a cikin team naka yafi kowa zakakuranci? Zakakurin dan kwallo a kuma kai fi son shi? Zakakurin dan kwallo a team akan iya samu mutum 1 zuwa mutum 2 zuwa mutum 3, amma duka all da mutum 11 nan duka ina son su, amma sai dai akwai zakakurin dan kwallo guda 1 wanda nake ji a jikina kafin in ce masa yayi abu yana kamantawa, shine Ila Nebo. Wa Ila Nebo? Sama'ila Nebo yana buga mini namba 10. Sunan da aka fi sani shi da shi nake so. An fi sani shi da Ismail. Ina ga something dai ni na san shi da Ismail, na san shi da wasu yara suna ce masa Ila Ramos. Okay, Ila Ramos? Bayan shi ba wani makamancin shi? Bayan shi akwai. Waye ne? To amma tunda mutum ɗaya ka tambaye ni, in ina na fara irga maka ina ga zan kira maka something duka teams din. Okay, well done coach, mun gode.